فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. ƴan uwa da abokan arziki, kamar yadda muka ce wannan taken leccan wata suna da mu gaya junanmu gaskiya, har ga Allah kan abun da na shirya zan yi magana a kai, sai wani abu kuma ya zo sake bijirowa wanda yake faruwa yanzu a duniya. Duk lokacin da wani abu ya faru a rayuwa, ana ta cewa kaza a yi magana a yi magana, idan kai shiru kamar abun da ake faɗa a kanka gaskiya ne. Wasu sun hau kan Facebook sun ga abubuwan da yake malangare, wasu sun sani wasu ba su sani, wasu sun gani anan. Amma ni lokacin da na fara gani, dai har yanzu ina kan Facebook amma ban taɓa ganin shi a Facebook ina ba, sai dai a min share na an ga wata leta da Nigerian Medical Association suka yi rubutu a kaina dangane da wani mashin Gombe State chapter ke. Daɗin addinin musulunci shi yasa Allah yake cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo maka da bayani ka yi bincike. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altu nadimi. Saboda kar a je a yanke hukunci bisa rashin shina, daga baya kuma a zo ana nadama akan abin da aka yi. Da duk abin da yake faruwa za mu tsaya akan Qur'ani da Sunna da mu huta. Na farko mashin inda ake magana a social media, ni ba shi nake magana, ɗaya kuskure ma da aka samu kuskure. A kwalwanda ne maganar mashin da aka zo da shi garin nan, mu gane cewa mashin ɗin lokacin da aka kawo shi wannan gari, su Nigerian Medical Association chapter na Gombe su ji da kyau. Lokacin da aka zo da mashin ɗin, wani pastor ne daga Gombe zo da mashin ɗin. Yanzu ka je ka yi gugulin mashin ɗin. Wancan mashin da ake ɗaurawa a Facebook wani ne a social media, wanda ni a karantarwa ta Sunna in zai magana akan mutum ba zan kira sunan shi ba. So da manzo Allah ya ce duk wanda ka sunta masa asirin shi, yanzu kiran sunansa kawai zai zama kamar tona masa asiri. Allah zai rufa maka asiri duniya da lahira. Yana daga cikin masu ƙoƙarin yaɗa karatunmu anan. Da na yi maganar mashin ɗin, shi bai san mashin ɗin ba, sai ya ɗauko wani mashin na CT scan sai ya ɗaura akan hotona kamar wannan mashin ɗin. Shi wannan mashin da nake magana akansa, wanda duk suke yaɗa wani magana su ji sunan mashin ɗin da kyau, duniya yanzu ta zama global. A waye ake abubuwa? Ka je ka yi, ka hau kan Google, ka googulin Lilon Energy Machine, ni shi nake magana kan bayan na kawo mashin ɗin nan garin nan ba. Lokacin da aka kawo mashin ɗin nan, kuɗinsa ma kaɗai ya hana mutane da yawa a garin nan asibitoci da yawa ba su saya ba, saboda mashin ɗin kaɗai ana sai da shi naira miliyan 5 ne, ba don asibitoci ba za su iya saya ba, amma dai ba su saya. Shi wannan faston da ya zo da mashin ɗin na buƙata, ina son ƙaraminsa, akwai wanda ake sayarwa shi bai wuce 500,000 ba ne. Ai na zo da shi nan wata rana ko? Yana ƙona sanyi da wasu cututtuka da muka yi magana, haka ne maganar gaskiya? Kun gan shi ko ba gan shi ba? Ba ɗaya yake da wancan wanda aka ɗora a kan social media ba, haka ne? Bawan Allah nan da ke ya yi karatu faston bai fara installing mashin ɗin nan a garin nan ba, na farko sanda ya je zanna da kwamishina na Hale. Idan ƙarya ne kwamishina na Hale yana jini. Ga mashin ɗin nan, wannan shi ne hoton mashin ɗin nawa kenan wanda nake da shi. Tashi nan duniya ta gan shi da kyau. Ana ce masa, wannan ana ce masa energy bucket machine. Babban kuma na glass ɗin wanda sun je su. Ka zo ka idan kana da mai suga da kake cewa ƙarya ne, ba ina magana da medical association na Najeriya ba, wasu ne a Facebook su kuma suke hawa suke cewa ƙarya ne mashin ɗin baya yi. Ai ranar wanka ba koyon cibiya. Duniya ta ji idan kana da mai suga ko kana da mai rheumatism, kai da kace ƙarya ne mashin ɗin, ai ta gaskiya guda ɗaya ne, kuma za ba da haƙƙi illa dole ka kawo patient ɗinka. Ba za ka biya ko sisi ba da izinin Allah, ba wai iyawanmu ko wani abu ba, za mu yi jinyarsa na wata ɗaya. Lokacin da zai zo ya kawo fasting ɗinsa, ko da ya kai 20 ne wallah, ko ya kai 20 fasting ɗin shi, ka zo shi zai gaskata maka, ba wai kana gefe ka dinga ƙaryatawa ba, ka zo ka kawo patient ɗin ka ce kai ne
wanda ka kawo patient ne suga wannan machine inda ake ce masa lidon.